duk kafin a yakin Uhud manzon Allah ya wannan addu'a sahabbai sun yi sahu Allahumma lakal hamdu kulluhu ya Allah godiya gaba ɗaya taka ce Allahumma la qabida lima basatta ya Allah babu wanda ya isa ya rike abin da ka bayar idan Allah ya bada abu ba mai iya rike shi wala muqarriba lima ba'atta Allah babu mai iya matso da abin da ka nisantar idan Allah ya nisantar da abu ba wanda zai matso maka da shi wala muba'ida lima qarrabta kuma babu mai iya nisantar da abin da ka matso da shi wala mu'tiya lima mana'ta babu mai iya bayar da abin da ka hana wala mani lima u'tita in ka bada abu babu mai iya bada abin da ka hana kuma babu wanda ya isa idan ka yi kyauta ya hana wannan kyauta isowa ga mutum babu mai bayar da abin da ka hana kuma ba mai hana abin da ka bayar Allahumma bsut alaina ya Allah ka shimfiɗa mana min barakatika daga albarkokinka ka ba mu wani sashin albarkanka wa rahmatika da rahamarka wa fadlika da falalarka wa rizqika da arzikinka Allahumma inni as'aluka an-na'imal muqim ya Allah ina roƙonka ni'ima mai dawwama dan ni'ima in bata dawwama ba bata tabbata ni'ima ba saboda kai sa annabi in yana roƙon ni'ima yakan ce mai dawwama shi yasa sai ya ce alladhi la yahulu wa la yazulu ni'imar da ba ta canzawa kuma ba ta gushewa dan akwai ni'imar da Allah zai baka da farko ni'ima ce amma ƙarshe sai ta zama fushin Allah a kanka don Allah zai iya baka dukiya a matsayin ni'ima wannan ni'ima kuma ta zama dalilin halakarka shi yasa annabi ke cewa la yahulu wa la yazulu Allahumma inni as'aluka na'ima ya Allah ina roƙonka ni'ima yawmal ailati a ranar da ake cikin tsananin bukata idan jama'a suna cikin tsananin bukata ana cikin yunwa ana cikin fari Allah ka sauƙaƙe min kaga wannan addu'a tana da kyau duk sa'ilin da jama'a suka shiga damuwa wannan addu'a tana da kyau don manzon Allah yana cewa Allah ina roƙonka ni'ima a lokacin da aka shiga fatara ko wahala wal amna ina roƙonka tsira yawmal harbi idan an wato ranar da ake yaƙi ya Allah ka ba mu tsira a ranar yaƙi kaga kenan ya dace da muhallin da suke ciki Allahumma a'idhan bika ya Allah muna neman tsarinka min su'i ma a ataitana daga sharrin abin da ka ba mu domin idan Allah ya baka dukiya tana iya zama sharri gare ka ba mamaki a dalilin wannan dukiyar ma a tafi yaƙi ka kasa samun nasara wa sharri ma mana'ata minna muna neman tsarinka daga sharrin abin da ka hana mu shine malamai suka ce ashe hassada tana iya sa mutane su rasa yaƙi domin abin da manzon Allah faɗa kenan sharri ma mana'ata minna sharrin abin da ka hana mu saboda Allah ya ba mu wani bai baka ba sai ka rika hassada wannan hassadan sai ta hana ka nasara a rayuwarka saboda haka yasa manzon Allah yake neman gafaran Allah a madadinsa sahabban shi gaba ɗaya ya Allah kada ka hana mu nasara saboda sharrin mai hassada a cikinmu ka gafarta mana wal amna yawmal yace Allahumma habbib ilaina al-iman ya Allah ka sa mana son imani wa zayyinhu fi qulubina ka kawata son imani a cikin zukatanmu wa karrih ilaina al-kufr Allah ka sa mana kyaman kafirci wal fusuqa da fasikanci wal isyan da sabon Allah waj'alna min ar-rashidin Allah ka sa muna cikin shiryayyu Allahumma ya Allah tawaffana muslimina ka amshi rayukanmu muna musulmai wa ahyina muslimina ka raya mu muna musulmai wa alhiqna bi salihin kuma idan mun mutu ka hada mu da mutanen kwarai gaira kazaya wala maftunin kada Allah ka sa mu tabbata tababbu ko ko waɗanda ke samun fitina ga imaninsu Allahumma qatilil kafara a ƙarshen addu'ar manzon Allah sai annabi yana cewa ya Allah ka tsine makafirai annabi ya ce ya Allah ka tsine makafirai alladhina yasudduna an sabilika waɗanda suke hana mutane su bi hanyarka wa yukadzibuna rusulaka suna ƙaryata manzanninka waj'al alaihim rijzaka wa azabaka Allah ka saukar da azabarka a kansu ka saukar da musiba da azaba a kansu Allahumma ya Allah qatilil kafara ka tsine makafirai alladina utul kitaba waɗanda aka ba su littafi ilahal haq abin bauta na gaskiya manzo Allah zai wannan addu'a
idan ya yi addu'an shi kenan sannan aka fara yaƙi. Kaga nan ma ya nuna cewar annabi ya fara addu'a kafin a fara yaƙi din.